kowa ne ƙaramar hukumar Jibiya. In dai aka ce ana neman ɗan siyasa wanda ya san ciwon talakawa da daɗi da ba daɗi, domin Allah ƙaramar hukumar Jibiya in aka kawo sunan Aminu Lawai ɗan Maliki, to magana ta Allah da Annabi an riga an zo ƙarshen siyasa. Hukumar Jibiya babu wani ɗan siyasa wanda talakawa suke tare da shi tun wancan lokacin, domin Allah har inda yau take. Alhaji Aminu Lawai ɗan Maliki shine mutum ɗan siyasa wanda duk matsalolin tsaron nan waɗanda muke fama tare da su ƙaramar hukumar Jibiya, babu wanda bai kwana gidan shi in ba Alhaji Aminu Lawai ɗan Maliki ba. Jama'a assalamu alaikum. To makasudin dai wannan zama namu na vice chairman da kansuloli wanda na tabbatar da tun daga 1999 da aka fara demokaradiyya, su ne na gayyato wanda muka yi tare da su, na san amanar su, muka zo muka jaddada goyon baya gaba ɗayanmu saboda mai girma gwamna Malam Dukku Umar Radda, na jawo hankalinsu musa ga ayyuka da yake na alheri. Ayyukan nan babban aikin da duk ɗan ƙaramar hukumar Jibiya ya tabbatar da cewa Malam Dukku Umar Radda ya cance yabo shine harkar tsaro. Da abin da ba tsaro babu zaman lafiya. Da abin da babu tsaro kasuwar kama ba za ka iya ba, noma ba za ka iya ba. Amma wannan lokaci ya sa babu lungu a ƙaramar hukumar Jibiya da ba a je aka yi noma ba. Babu lungu da a ce wannan ƙaramar hukumar Jibiya bai shiga bai hita dare da rana. To shi yasa na nemo abokan aiki su ne kansuloli wanda muka taho da su tun da muka fara wannan demokradiyya. Mun san jajircewar su, mun san kokarin su, mun san yadda suke a cikin mazaɓun su. Na jawo hankalin su je su bi gida su nemo mutane su taho kan wannan jam'iyyar ta APC, domin abubuwan da ke tare da ke akwai gaba na zaɓuɓɓuka. Babu wani abin da ke akwai na rayuwa illa mutuntawa, a mutunta mutane, a girmama mutane, a je abu gida a nemi goyon bayan mutane, ba don komi ba, don Allah ya kawo lokacin zaɓe mu sami tagwamashi, mu samu goyon bayan al'umma ƙaramar hukumar Jibiya. Ina so in umarni da wannan dama a fahimci mu zaune lafiya muke wannan ƙaramar hukuma. Ba mu haɗa da kowa, ba mu rigima da kowa, ba mu jaya da kowa, illa dai muna roƙon Allah ya zauna da mu lafiya baki daya. Muna roƙon Allah ya zauna da wannan jam'iyyar tamu ta APC baki daya. Ba mu so a siyasa a koma ana tura wancan, ko ba a yi da wancan, ko ba a san wancan. Ita siyasa ana son a jawo kowa, a nemo kowa, domin kowa na da ranar shi. Girmama mutane, mutunta mutane shi ke sawa a biyo ka. To wannan ita ce nake so kansuloli matsaba 11 da ba chairman da muka zo muka tare da su zama na mutunci, na kirawo su domin mu jaddada goyon bamu da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dukku Radda, domin kasantuwar shi cewa shi mutumin kirki ne, yana mutunta kowa, yana girmama kowa, bai rena kowa ba. To ya kamata duk wanda ke da wani aƙida wadda ta shahi ganin laifin wani ko wani abu, ya kalli Malam Dukku Umar Radda shi kadai, ka kalli irin abubuwan da yake na alheri. Ko taki da aka zo aka raba na manoma, shaida ce gare ku, ya ce da ɗan PDP da ɗan ADC da ɗan APC da ɗan ABGA a ba kowa ruwa. Ya tabbatar da cewa dai jam'iyyar APC ta yi adalci, shi adali ne, kuma shi yanzu jagora ne na kowa, da wanda ke son shi da wanda bai son shi a bashi takin zamani. Da wannan abu muna kira ga babban murya ga dukkan ƙaramar hukumar Jibiya, shirye muke mu je kowace runwa mu ga manoyin mai girma gwamnatin alherin da yi tun daga harkar noma kadai. To jama'a, wannan shine makasudin zaman mu, kuma ina kira gare ku mu taho mu ci gaba da neman jama'a, mu ci gaba da yadda za mu ga cewa al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya ta anshi kira, kuma al'ummar ƙaramar Jibiya ta anshi wannan jam'iyyar APC wanda dukke akwai aka ce rayuwa ta shahi adawa. To ita adawa kana dalilin yin ta. Adawa sai dalilin yin adawa. Dalilin adawa mece ce dalilin adawa? Rashin adalci. To mai girma gwamnati yin adalci. Kowa san adali ne. Wallahi ni
ba ina magana bane kan ko ina cikin gwamnati ko ina da makami ko wani abu, harkar rabon taki kadai na bana ya burge ni, yadda mai girma gwamna ya ce kada a bari wasu 'yan wawa su wawashe a ta gindin akwati a ba kowa, kuma an ba kowa. Ni nan wanda na sha ganin waɗanda suka zo cikin 'yan adawa suka zo ka tabbatar mana da cewa sun samu taki kuma ba su jami'a APC, to adalci ya kawo haka. To jama'a wasu nan taron mu kenan, mu yi haƙuri mu tahi mu bi gida mu lallaɓi mutane mu jawo mutane domin su je su yi jam'iyyar APC, kuma su je su bi manowoyin da malam duk Umar da ke yi akan maganar adalci. Wannan adalci sai ke sa ka ɗaure, to shi adali ne kuma yana da kirki, kuma kowa san bai daina kowa ba, kuma yana girmama kowa. To a takaice dai wannan shine dalilin zaman mu da ku, kuma na tabbatar da za ku je ku bi mazaɓun mu, kuma na tabbatar da ku kuna da grassroots, za ku ta wuri ku je ku nemo alhorma za a nema na adawa a wannan tayya. Muka karɓa kiran mai gidanmu Shehu Aminu Mai. Abin da ya sa na ce mashi Shehu gaskiya zama shehu mu na siyasa, don bai taɓa kai mu wurin da za mu yi da na sani ba. Gwargwado duk abin da ya kamata in dai jama'a ake nema a jihar Jibiya, in aka same shi to an samu jama'a. In kuma wani mataki ne daban ba jama'a ake nema ba, to kuma ga hanya. To alhamdulillahi mu muna tare da shi, kuma ya kira mu cewa mu zo mu taimaka mu goya wa mai girma gwamna Umar Radda baya, don saboda mu samu gwamnatin shi da koma. To alhamdulillahi ba sai na yi dogon bayani ba, na sani cewa insha Allahu abubuwan da mai girma gwamna ya yi, to ba ma ga dai ɗan Jibiya ba sai an faɗi ba. Ba sai an faɗi ba, saboda a takaice nukan maimaita waɗannan bayanai daga gurbi, tun daga barikin soja haka kai gurbi. Akwai lokacin da ko da za a baka jib a ce ka je wannan gurin ba za ka fara tahiya ba. Mutane da yawa sun yanke hulɗa da Jibiya gaba ɗaya, dan da ka ce mutum ya zo Jibiya ji yake kamar ka ɗauko bindiga ka aza mai ga kai, ka ce za ka halbe shi kawai. Ko ku 'yan jaridan nan in an ce da ne ku zo ba za ku zo ba. Ba za ku zo ba, da yawa mun sha gayyatuwa su ce a'a su ransu suke gudu. To amma yau wannan dalilin mai girma gwamna Allah ya kawo shi, kuma ya zama mai son al'umma ne, kuma ya bi mataki na ƙarƙashin ƙasa da na fili da na zahiri, ya saita kan al'umma, wanda a yanzu haka akwai aikin alkhairi wanda muke jin ana cewa za a bi rigage a yi wa Fulani irin kwatangiri ɗin nan da sauransu, wanda dawa ya isa ya shiga cikin Fulanin. Yanzu nan ƙauyuka na duk immunization da ake yi yanzu ana shiga a yi. Da mutanen mu ba a zuwa a yi musu allura ko wani abu. Makarantu duka an rufe. Yanzu alhamdulillah yanzu nan in ka je Faru, malamai na zuwa su koyar lankwasau, malamai na zuwa magama, malamai na zuwa ko ina. Da in ka ce mutum ya tafi nan bakin asibiti ma wannan ta Jibiya ba zai iya zuwa ba. To wannan ya faru daga adalcin mai girma gwamna. Mu sani cewa abinda mutane ba su gane ba, idan Allah ya kawo muku gwamnati mai son adalci, to Allah na taimakon wannan gwamnatin da aikin da take iyawa da wanda ba nata ba da wanda ya fi karfinta duka sai Allah ya shiga ciki ya yi. Idan kuma Allah ya kawo muku azzalima gwamnati, aikin da take iyawa ma ba a barin ta yi, sai ta kasa gaba ɗaya, sai abubuwan ya zo ya lalace gaba ɗaya. To bisa adalci da ƙaunar al'umma da Allah ya sa mai girma gwamnati mai girma gwamna yake kai, sai Allah yake ta taimakon shi kan wasu abubuwa. Kira na a gare shi mai girma gwamna da Allah kare ya ja da baya akan ayyukan nan da ya sa gaba na al'umma na kula da talakawan shi, da daɗi ba daɗi. Mun san gwamnati, mun san yadda take. Ko kana yi kamar ka mutu wani zai rena, kuma ko kana yi kamar ka hidda rayuwarka ka ba wani zai zage ka. To mu mun gode wa Allah da ya hidda mu cikin wanda za mu zagi mai girma gwamna, dan mun gani a ƙasa, kuma ya mana kuma mun gode, kuma ya mana tare da mu mun gode. Ga saƙonmu na gaba, ga amanan mu nan dan Maliki. Yan Maliki in yace mu fada kowane irin rami ko gaba dubu ne tare da mu. Mai girma SA yayi bayani. Tsakani ga Allah, Malam Dukku Radda mutum ne adali, kuma wanda ya canci ya shugabanci. Saboda ni shaida ne, a lokacin da aka raba waɗannan kayayyaki na noman damana, ni an kira ni
a lokacin ma ban shigo wannan tahiyar ba, kuma wannan dalilin shigowa ta APC wannan adalci da naga an zo an raba kayayyakin nan, naga an ɗauko ɗan jam'iyya, shugaban jam'iyya ne na ADC, aka ɗauko shi aka bashi galma ta noma. Wannan dalili shi asassa mani sai in komo cikin wani tahiya ta jam'iyyar APC, saboda na san cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce mai adalci. Kuma kamar yadda aka umarce ni in yi bayani, mai girma Malam Dikko Umar Radda shugaba ne mai adalci, shugaba ne wanda ya kamata a ce an zo an sa shi gaba, an ƙara taimakon shi, ya ƙara wucewa tenuwa ta gaba. Saboda ni na ga abubuwan da na gani, kamar yadda mai girma SA ya magana, mun san yadda muka yi to a area mu, ni ne saboda na kwana na tara hannun bandits, yau an waye gari area mu zan shiga in hita in hidu hannu ma nema bane, saboda menene? Saboda wannan zaman lahiya da muka samu. Mun san kuma wannan abun ya ta'allaka daga shugabanci mai kyau na gari. Dalilin wannan yasa ni kuma ga ya kamata, kamar yadda ciyaman ya umurce mu, tabbur ciyaman mun yi gwamnati da shi, an zaɓe ni tun daga na yi kansila sau 3 na kuma wani ba su ciyaman sau 3, kuma duk a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, kuma tare da shi muka yi gwamnatin nan. Amma duk lokacin ba mu fito muka yi wannan hidima ba, sai da na wannan abin da aka yi wallahi shi ne burge ni, kuma shi ya ƙara burge ni, kuma shi ya ƙara mana ƙwarin gwiwa in tashi in zo in shigo mu taimaki Malam Dikko Radda bisa ga wannan tahiya. Kuma da izinin Allah da yarda Allah, kamar da ya ce mai umurce mu, za mu yi kokari mu hita da bakin abin da ƙarfin mu da ilimin mu da basiran mu da kuma abin da Allah ya dan hore mu, za mu shiga al'umma, mu convince din al'umma, mu jawo ra'ayinsu don mu zo tenuwa ta gaba mu sake mai da wannan gwamnan namu Malam Dikko Radda mai adalci, wanda ya san darajar mutane, wanda ya san kimar mutane, wanda yake aiki domin talaka yake aiki, shi wa dan duk abin da zai yi domin ya ga talakawan sun ci gaba, ba yana yi bane dan ko dai aji kuɗi ko dai tara kuɗi, ina yi ne dan talaka. Sunana Kabir Bawa yan gayya, tsohon supervisory kansila kuma tsohon kansila a yan gayya ward karamar hukumar Jibiya. A waccan gwamnati da ta wuce ta PDP ta Aminu Mai dan Malikin Jibiya. To alhamdulillahi da muna can, yanzu kuma muna nan. Mun ansa kira na mai girma ubangidanmu dan Malikin Jibiya Alhaji Aminu Lawal, kamar yadda ya amsa kiran mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Dr. Malam Dikko Umar Radda PhD. Mun taho wannan mun taho tsakaninmu da Allah, ba gudu ba ja da baya. In ka ce kulle za mu ce cas. Muna da abun haɗi akan Malam Dikko Umar Radda. Wallahi billahi an waye gari bandits da sun fara shiga Katsina, ba wai Jibiya ba, sun fara shiga Katsina. Amma wannan bawan Allah shine gwamna na farko da ya zo ya kirkiro 'yan kwamiti na tsaron karkaru. Duk cikin gwamnoni gaba ɗaya, gwamnonin Najeriya shine gwamna na farko da ya kirkiro wannan. Akan wannan sai gashi mun samu zaman lahiya. Bayan mun samu zaman lahiya kuma sai Allah ya ƙara kawo mu zaman lahiya, muka samu daidaito da mutanen nan. To saboda haka akan wannan kawai ya isa a jinjina ma mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda. Shi yasa yanzu mun taho ba ma ta zarce ba, ta zarce ta ƙara zarcewa, ta ƙara zarcewa, muna tare da izinin Allah. Kuma tun da ya riƙe mamu ɗan Malikin Jibiya Alhaji Aminu Lawal, to mu kuma za mu riƙe shi tsakaninmu da Allah, kuma za mu koma mu roƙi mutanenmu alfarma su riƙe shi tsakani da Allah. Za mu yi tafiya da izinin Allah, ba gudu ba ja da baya. Maganar adawa a Jibiya local government, to sai dai abin da ba a rasa ba, sai an saya wa abin da menene halba ba su hana mutuwa, ko ba haka ba. Amma da izinin Allah, tun da ɗan Maliki ya taho cikin wannan tafiya, to da izinin Allah ta'ala adawa ta riga ta samu rauni. Sai dai mai addu'ar Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah kuma ya tabbatar mu da alkhairi, Allah ya sa mu ce kwamma da aka yi wani al'amari. Hakika a rayuwar duniya babu abin da rayuwa ta yi bukata fiye da zaman lafiya.
To alhamdulillah ba sai na yi dogon bayani ba. Abin da yasa na ce masoyin mu ba mu da masoyin da ya wuce mai girma gwamnati duk kwararda. Ya kamata a tambayen dalili ko da an san dalili. Alal hakika an haife ni a daddara. Mun shiga fitina wadda ba mu san ina za mu ba. Allah ya kawo mai girma gwamnati duk kwararda. Wadda mun yi tunanin cewa kila ko rayuwa ta kare ko ma mun bar duniya gaba daya. Amma alhamdulillah cikin ikon Allah da tsoro da fargaba da waye babu su. Mai girma duka Umar Radda ya kawo mana masu kula da tsaro har Allah ya kawo mu wannan lokaci da ya kawo wani daidaito. To alhamdulillah yau mun zo mu gaishe da mai gidanmu babanmu kuma mu jaddada mashi goyon baya akan cewa abin da yake ciki muna ciki saboda mun san cewa abin da yake ciki malam duka Umar Radda ne. Alhamdulillah alheri ne malam duka Umar Radda. To da izinin Allah za mu koma mu ci gaba da lallaba don ba ma maganar lallaba don duk wanda yake in dai dan karamin hukumar jibiya ne wallahi alazim dalilin tsaro idan ya ce baya son duka Umar Radda to ba maganar siyasa ba ce, magana ce ta kiyayya, magana ce kuma ta kin yan katsina gaba ɗaya ba ma yan jibiya ba. Alhamdulillah da fatan Allah ya mana jagoranci, Allah ya shige mana gaba kuma ga amanar shi nan, ga amanar mu nan, ga Honorable Aminu Lawal Dan Maliki, limamin siyasar jibiya, SA na ci gaban al'umma, wanda kuma inda aka sanyo mutum aka ce ya jagoranci gaban al'umma, to lalle wallahi wannan mutum ko raba ne ba bako ba, to ba karamin mutum bane ba, Makasudin taron mu nan mun zo ne domin mu jajirce akan malam duka Umar Radda a ƙarƙashin tahiyar mai girma Aminu Lawal Dan Maliki Mayan Jibiya. Muna godiya ga malam Umar duka Radda akan tsaro da muka samu. Ni nan sati na 3 hannun bandas. Ni ganau ne jiyau ne. Dole ne ni in ba da labari sati na 3 hannunsu. A Allah ya hiddo ni. Kuma duka da taimakon wannan bawan Allah mai girma Aminu Lawal Dan Maliki duka da addu'o'i da dukiyarsu duka aka sa aka anso muka dawo gida muna zama. Ina da gona kwallon gyar na yin ƙurin sai da ta so 9 ba wanda ya saurare ni. Amma yanzu gashi dalilin wannan gwamnati ta malam duka Umar na je na noma ta ga dawa can da gero duka na samu. To alhamdulillah muna godiya ga wannan tahiya kuma muna goyon baya 100% kuma a shirye muke da duk abin da aka kawo za mu sa hannu mu za kamar yadda muka samu goyon baya ga sauran jama'a an ansa kira kuma za mu shiga lungu da sako muna neman alhama ga jama'a mu ga al'amarin nan dai muna ci gaba kullum mu tahiya ce ta Allah ga kowa ne karamar hukumar jibiya in dai aka ce ana neman ɗan siyasa wanda ya san ciwon talakawa da daɗi da ba daɗi domin Allah ƙaramar hukumar jibiya in aka kawo sunan Aminu Lawal Dan Maliki to magana ta Allah da Annabi an riga an zo ƙarshen siyasa. Hukumar jibiya babu wani ɗan siyasa wanda talakawa suke tare da shi tun wancan lokacin domin Allah har inda yau take. Alhaji Aminu Lawal Dan Maliki shine mutum ɗan siyasa wanda duk matsalolin tsaron nan waɗanda muke fama tare da su ƙaramar hukumar jibiya babu wanda bai kwana gidan shi in ba Alhaji Aminu Lawal Dan Maliki ba. Bai yi hijira ko ina ba. Amma magana ta Allah da Annabi duk ɗan siyasar da ke jibiya mun ƙalubalance shi ba ka da wanda ke kwana 1 zuwa 2 ƙaramar hukuma. Akwai waɗanda idan ya ɓalla ya tahi wallahi ba zuwa zanen suna ba zuwa gaisuwa. Babu yan kidnapper sun ɗauke ka a zo a jajanta ma amma Alhaji Aminu Lawal Dan Malikin jibiya ko rana ko sahe da izinin Allah in bai yi na 1 ba wurin jaje to bai ko zuwa na 3 saboda haka domin Allah mu karamar hukumar jibiya ba gudu ba ja da baya duk inda Alhaji Aminu Lawal Dan Maliki ya sa kawashi to magana ta Allah da Annabi muna nan kuma mai girma gwamna muna godiya da Allah ya sa ka ɗauko ubanmu wanda ya san ciwon mu ka ɗauki wannan mukami ka miƙa mashi saboda haka muna godiya Allah ya ƙara arziki Allah ya tabbatar da alkhairi